Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da ƙara kasancewa a sashen Arewa Trust. Karamanta in yau ne farkon shigowa. A danna subscribing sana a danna ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zamu dora. A yau ga mu da wani sabon platform wanda mai kana resistance za su baka naira 700 ne, minimum withdraw 1000. Kuma a mashin da zaka siya me yana baka naira 300 a kullum, naira 3000 ne, kun ga kenan da sauki. Da kuma free mashin da suke bada wanda a kullum shi kuma zai na baka naira 50 wanda an kada kaga naira 350 kenan fadi zai na shigo maka da shi. Amma ku sani dai platform abu ne na risk, platform abu ne wanda zaka shige shi da misali contemplating din kudin ka zai dawo ko kuma ka ci riba. Kuma platform abu ne wanda yake da kyau in an kawo maka shi ka shige shi da wuri, kar platform su yayi kwana 5 6 7 8 ko kuma sati 1 sati 2 ka ce zaka shiga platform. Yana da kyau a ce lokacin da platform ya shigo a lokacin kai rijistan shi domin ka samu abin da ake samu ba tare da wani damuwa ba tare da wani matsala ba. Kai tsaye yayin da ka shiga description da comment na farko zai kai ka inda zaka ga link din da zaka shiga cikin wannan platform domin kai rijista. Baka yi rijista ne da number wayanka, sannan sai ka saka captcha code da za su saka maka, sai kuma ka saka password kai confirming password. Kana shigowa abin da zai nuna maka shine site kamar haka, zai nuna maka sun baka naira 700 kamar da kuke gani. Da fome zaka zo ka siyi wannan coin na 3000, bayan ka siye shi da shi ne zaka samu ka sai shi wannan first machine da suke amfani da shi. Yanzu abin da zamu yi shine kai tsaye zamu zo mu domin mu shiga kan shi wannan my coin din da kuke gani domin mu je mu yi buying nashi. za ku ga gashi nan minimum wanda ake siya na 3000 ne. Kai tsaye za ku ga gashi nan da ga giveaway wanda zaka siya da shi. Za ta yi ka shiga giveaway din nan ko kuma ka shiga wannan first or second or third, duk wanda ka shiga normal ne. Da me zaka zabi wanda zaka yi charging a cikin da zamu tura kuɗi. Wannan ta farkon maka dauka domin ta kasance mana suitable. Kai tsaye mai sai mu taba kan recharge din nan, sai mu taba kan recharge din nan kamar da kuke gani. Already za ku ga gashi nan an ce mana get a beneficiary a details, wato anan zaka samu information na account da zaka saka kudin. Kai tsaye sai ka taba kanshi. Kana taba kanshi za su baka account number da zaka saka kudin, sannan su nuna maka in ka saka kudin ga inda zaka taba kai confirming. Da ga kuma sunan shi wannan mai banki da zaka gani, wannan sunan zaka gani ne. Da a cikin minti 25 suke so ka je ka saka kudin, da shi ka zo kai confirm din nan da sauransu. Da in kuma da USSD kake son biya ma, wato ka je ka daddanna code direct ka tura kudin. Ga yadda za ka yi, za su baka account number ta bankin da inda ka saka za su baka wanda ake amfani da USSD code da su. To kai tsaye yanzu ba wannan za mu yi ba, already ta cikin application za mu je mu sa kudi, za mu tafi ne domin za ka dan jira su ne na yan wasu mintuna. Kai tsaye za ka ga nan already sun maka apply your coin, already sun riga sun saka maka coin ɗinka. Me za ka yi? kai tsaye za ka fito ne ka yi back domin ka je ka sayi mashin din nan da za ka na siya kullum, yana kawo maka na 300 kullum. Kai tsaye sai ka taba kan kansa gashi nan, sai ka taba kan shi mashin din da zaka saya, zai maka sacin ne domin ya shigar da kai ciki. Yawa gashi na already in ka taba kanshi zai saka maka kan buy now din nan, sai ka taba buy it now. gashi na already yayi purchase, ya shiga ka riga ka saya. Me zai faru shine yanzu daily an zaka na samun naira 300 a kullum. gashi nan 350 shi zaka na samu because kana da sun baka wannan wanda zai na baka 50 din kullum, kuma ga wanda zai na baka 300 kullum. Da nan anan zaka dauri faral link naka, anan zaka samu team ɗinka da sauransu. To me zaka yi yanzu? kai tsaye zaka je ne domin ka yi binding account details naka domin ka yi withdraw na kudin ka in ya kai withdraw. domin dama mun faɗa muku minimum withdraw naira 1000 ne. Yanzu wannan kun ka duba account ɗinmu ne wanda already ya kai mi withdraw, to za mu zo mi withdraw naira 1900 naira 40. kai tsaye za mu zo nan ne domin mi cikin mi din nan, wato ainihin profile naka za ka zo ne nan ka taba bind account nan domin anan za ka saka account din da za a saka ma kuɗin. already nan shine inda za ka rubuta your name, sunan ka kenan, sunan bankin ka, sunan da kake amfani da shi akan banki. sai ka zo nan na view, sai ka nemi wani banki ne wanda sunan bankin naka, sai ka zo ka dauke shi ma. da sai ka zo kai placing your account number a nan wajen kamar da kuke gani. Yawa to kai tsaye bayan ka gama wannan kawai sai dai ka zo ka yi submitting inda ka san ka saka komi daidai. Yawa already kun ga yi submit successful, komi kalau ba tare da wani damuwa ba. To me za ka yi? kai tsaye za ka fito ne back domin ka je ka yi withdraw na shi wannan kuɗi da kake so ka yi withdraw. Yawa kai tsaye za ka zo ka taba withdraw now din nan ne, sai ka zo ka taba kan withdraw kamar da kuke gani. gashi nan sai ka saka amount din da kake so ka cire. gashi nan muna yin apply. Yawa 1940. kai tsaye sai ka taba withdraw now din nan, already zai yi withdraw ne.
sai dai ka dan jira su na 'yan mintuna domin su saka maka kudinka a cikin account. Gashi na already yana processing, wanda yana gama processing zai zamanto sun maka apply a cikin account ɗinka. Yanzu kuna duba za ku ga gashi na arrived, wato ya riga ya fita ya je shi. Da afu mai kai tsaye za mu zo mu duba mu ga ya zo ko bai zo ba. Kai za ku ga gashi nan creditation now, wato kuɗi ya riga ya shigo. Za ka taba domin ka ga amount din ya shigo komi da komi kalau ba tare da wani matsala ba. Kar manta da na mana subscribe.